Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina yi wa kowa da kowa fata alkhairi da fatan kuna lafiya. To a wannan bidiyon zan kawo muku wani sabon coin mai suna Sidra coin. Mafi yawancin mutane sun san Sidra bank. Sidra bank banki ne, babban banki ne a duniya, yana da reshe branch a duniya. Kuma shine suka yi create din project din nan na wannan coin din. Kuma Sidra mallakin ƙasar Larabawa ne. Su ne suka yi create din project din nan na wannan coin din mai suna Sidra coin. Kuma wannan mining ɗinsa ake kamar yadda ake mining din Pi network duk 24 hours. Kamar kayi mining yanzu, to sai gobe kamar yanzu zaka sake mining. Kuma abin da zai baka mamaki, tun da Larabawa suke ba su taɓa fito da wani project na coin ba sai akan wannan Sidra coin din. Kuma CEO na Sidra bank din nan shine Muhammad Hassan Aljafairi. Muhammad Hassan Aljafairi is from Qatar. He is the founder of the Qatar Foundation radio program. He's writing 68 books and he is even invented an award the winning interactive robot. Babban programming ne a ƙasar Larabawa, wannan Muhammad Hassan Aljafairi. Ya karɓi award da yawa a duniya. Kuma still shine CEO na Sidra coin. Don haka kada a bar ku a baya, ku yi register, ku yi create account a wannan Sidra coin din. Kuma zan nuna muku yadda za ka yi create din account, yadda za ka yi sign off na wannan coin din. Zan ajiye link din wannan a ƙasan description din bidiyo din nan. Idan kana bukata za ka iya shiga ka yi register. Zan nuna muku step by step yadda za ka yi register. Kuma shi wannan coin din mining ɗinsa ake yi kamar yadda ake mining din Pi network. Kamar yanzu idan ka yi mining, to sai 24 hours kamar yanzu gobe za ka yi mining ɗinsa. Kuma idan ka yi inviting ɗin mutum za su baka coin ɗinsu. Yanzu misali idan ka yi mining za su baka coin biyu a 24 hours. Idan kuma ka yi inviting ɗin mutum, ka gayyaci mutum, za su baka coin ɗinsu 10. Kuma wannan coin ɗin zai fito da daraja. Kuma still za a launcha shi wannan 2023 da za mu shiga insha Allah. Kuma a lokacin da aka yi launching ɗinsa, idan ka ga dama za ka iya siyar da shi. Yanzu in yi muku misali da Bitcoin da kuma Ethereum lokacin da suka fito. Yanzu Ethereum an launcha shi 2015. A price ɗin da aka launcha shi ne in dollars 0.31. Amma highest ɗinsa sai da ya kai $4,800. To yanzu misali, in dai kai mining ɗinsa a da, za a baka guda 20 kafin su launcha shi kenan. Amma duk ɗaya sai da ya kai $4,800. Misali yanzu bari ma mu lissafa shi a naira ma a yanzu duk da yayi down. Yanzu bari mu click ɗin Ethereum sai mu danna sell to NGN. To kun ga duk ɗaya yana 950,580.05 in naira yanzu haka. A haka ma ya yi down don har miliyan 2 ya je Ethereum. Kuma da a haka idan kai mining kafin a launcha shi duk za a baka guda 20. Amma kaga irin ko nawa kake da shi yanzu, in siyar da shi za ka yi haka duk ɗaya za ka siyar da shi a 9,500 da something. To kun ga kuma lokacin da aka launcha shi in dollars, sell to NGN, to in dollars 0.311 haka aka launcha shi. 0.3, kun ga a yanda aka launcha shi
To yanzu kamar misali shi ma bitcoin kun ga lokacin da aka launcha shi ma bai kai dala ɗayan ba, amma yanzu da ɗaya yana daidai miliyan 14,179,579, haka yake, miliyan 14,179 duk ɗaya kenan abin da ake sayar da shi a yanzu. Kuma a lokacin da aka launcha shi bai kai dala ba, kwata-kwata bai fi 200 ba a lokacin da aka launcha shi. Kuma a haka ethereum idan ka yi mining ɗinsa duk 24 hours za a baka guda 20. To yanzu misali a ce kana da guda 20 kenan iya mining ma sau ɗaya, kuma kana da 19 million point something. To yanzu shi Sidra ɗin nan kaga duk 24 hours guda 2 za a baka, saboda shi zai fito da daraja. Kuma shi mining ɗinsa ba wahala ne da shi ba, duk 24 hours kawai za ka buɗe ka yi claim ɗin mining ka taɓa shi, sai wata 24 hours ɗin. Kuma in ka yi inviting ɗin mutum, ka gayyaci mutum, za su baka guda 10. To yanzu dai zan nuna muku yadda za ka yi rijista dai a Sidra bank ɗin nan. Misali bari mu shiga. Yanzu idan ka yi clicking ɗin link ɗin da na ajiye a ƙasan description, to zai kawo ka kamar haka. To sai ka sa sunanka, misali sai sunan haka, misali uba, misali sai ka sa email ɗinka, misali haka, misali wannan ne email ɗinka. Sai ka zo nan sai ka yi select ɗin country ɗinka, a Nigeria kake ko ina ne dai, gashi nan dai misali bari mu nemo Nigeria. To misali yanzu mun nemo Nigeria. To shi wannan inviting code ne, ba sai ka sa shi ba, kawai misali idan ka bi link ɗin kawai za ka ga nawa ya shiga. To misali sai ka zo ka sa password, amma password ɗin ya kasance na farko ka sa babban baki, daga N zai fara, A ce ka sa dai babban baki. Misali za ka yi clicking ɗin wannan arrow ɗin, misali sai ka danna haka, sai ka sa password ɗin da kake so, kan misali guda 6. Misali ka sa haka, to sai ka zo ka sake maimaita shi a nan irinsa, ka yi confirming ɗinsa. To misali idan ka gama sai ka zo ka yi click ɗin da aka sa register ɗin nan haka, kamar haka. Ok, password ɗin ya yi wannan, ya yi kaɗan. To misali ka sa password, ka sa wanda kake so. To misali dai ka sa password kamar haka, ko dai duk wanda kake so, sai ka zo ka ƙara da lamba, walau 1 ce 2 ce, duk wanda kake so sai ka ƙara. To sai ka zo ka yi clicking ɗin register ɗin nan. To gashi nan mun sa nasara ta, mun sa wani, kuma mun sa dollar signs, ko za ka iya sa hash, za ka iya sa duk abin da kake so. To sai ka yi clicking. To yanzu already ya riga da ya yi register. To sun turo mana ga yana, za ka ga please verify your email address to continue. To sai ka zo ka shiga cikin email ɗinka. To yanzu sai mu zo mu taɓa wannan verify email ɗin nan. To sai mu danna resend. To sun riga da sun turo mana message ta email ɗinmu. To za mu yi back, sai mu zo mu shiga email ɗinmu. To yanzu kun ga gashi sun turo mana saƙo ta wannan ta email ɗinmu, sai mu shiga kamar haka. To gashi yawa. To yanzu misali ga inda aka rubuta please go to the following page to verify your email. To wannan link ɗin za ka yi clicking. To yanzu bari mu yi clicking ɗinsa. To yanzu kun ga, idan kun lura za ku ga
babu wannan verify email ɗin ya ɓace. Yanzu shikenan, yanzu kawai za ka zo duk 24 hours za ga ya nuno ma wannan mine ɗin, sai ka yi clicking ɗinsa. Shikenan, yanzu misali mun yi clicking, kun ga nan da 00 yake, to yanzu gashi ya fara yin mining. Yanzu kun ga yanzu gashi ya fara yin mining, gashi za ku ga after duk mining after 24 hours za ka yi mining. Idan mutum nan ya ƙare za ga duk 24 hours zai nuno ma mine a ciki, sai ka ƙara clicking ɗinsa. Kuma misali idan ka ga dama za ka iya download ɗin application ɗin na a Play Store, idan ko ba ka ga dama kuma za ka iya adding to home screen. Yanzu misali sai ka zo ka yi clicking ɗin nan kamar haka, to za ka ga add to home screen, so sai ka yi clicking. To idan ka danna add ɗin nan, to shikenan already ya riga da ya adding ɗin home screen. Kun ga yanzu misali kun gan shi. Kawai kullum kana shiga duk 24 hours, kun ga mining ɗin da muka yi duk 24 hours za mu ƙare. To haka ake mining ɗin wannan Sidra coin ɗin. Da Allah idan bidiyon ya burge ka daure ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa da mun saki sabo za a sanar da kai. Mun gode.